tun da kin ga kama muke kuma zuciya mun rike. Abdul Dikeli ne ka kuma sama an gatan zita. A yanzu kama ta kama zuciyar ƙauna, tun daga shi sanki yana sanya fito min bai da kama. A yanzu kama ta kama zuciyar ƙauna, walla gashi sanki yana sanya fito min bai da kama. Ina ga kama muke da zuciya mun rike, ki fahimci a so nike tun da ido kuka suke. Daga nesa na dan fake igiyar suna rike, ki fahimci zance na babu ke to zan iya mutuwa. Ruwa a samaniya ba mai iya saidawa, shi so ta makarcin nike ne ni na daunawa. Zuciyar mai so babu hanya ta tarewa, ko ina zan je kwanar Abuja na karewa. Na faɗa wa kaina mai naso a cikin raina, yan uwa ne a gona sun faɗa duka dangina, tun da ke ce a gona na faɗa kuma farina. Kin gani da abokina bai kamata biyo haka ba. Kin ji dai zance na raba da ke cetawa, ba na cinye abinci saboda so na karamewa. Har ya furci na kanki zan iya rantsewa, ba na yaƙi ya so abokina zai ɗautawa. Ni na tsayarwa raina kuma nima na kara kokana, min yi saboda juna. tsaya ta fara fahimta ta, zuciya bai kuna ni na barwa abokina. Ni da ke mai sona ba na so ne marabewa.